أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato a yi haƙuri, ko da yake ba ma abin da zan ce a yi haƙuri ba ne. Na tashi da abin da ni dai a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya gigita ni akan wannan zamanin irinsa ba. Wallahi tallahi ni dai tun da na tashi a rayuwata maganganun dai da na ga yau ana sharing ta WhatsApp har ya zo mun naji ba abin da ta damu hankali fiye da wannan abin gaskiya. Kuma ni abin da nake so in ce a nan, shi wannan wanda yake wannan maganganun Abdul Jabbar kenan. Wato Abdul Jabbaru, abin da ni nake so in nuna ma a nan, wannan maganganun da ka faɗa da kake nuna cewar a'a wasu ne sai ka faɗa wa annabi ko menene whatever, yayi munin ma. ni wallahi tallahi na rantse da Allah an yi yan shi'a da ake ta magana ake ta magana, ban taɓa samun wani audio da na ji yadda aka yi dabdala akan manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan matsiyacin audio, karatun da bai da amfani. To wa kake karantawa wannan karatun? Wa kake karantawa? Wa kake karantawa wannan karatun? Saboda inda illar take guda ɗaya ne zuwa biyu. In karatun kake karantawa wasu sun faɗa annabi, amma kalmomin sun yi tsauri ka dinka jifan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko mahaifinka ne yau aka ce ko yayanka aka ce a tsaya a kotu ka shaida me wane ya ce a kansa, in dai waɗannan kalmomin ya faɗa ya kamata ka saya su. Ya kamata annabi ba wasa bane ba mu da wani mutum da ya kai shi. Ka juya kawai ka duba ka ɗauka a cikin rayuwar mahaifinka, ɗauko kawai iya waƙoƙi da ya yi na yaban annabi, kai ka san bai cancanci wannan karatun da kake ba. Shi yasa ba a san mutane ba su yi karatu ba su ce dole sai sun zama shugabanni na al'umma wajen koya musu addini. Wannan ya nuna kwata-kwata ba kai karatun ba. In kuma kayi ba karatun kai ba, zuwa kai kawai kai ta bincike da research. Mutane su zauna a intanet su ta dube-dube, ko ka shiga library na turawa na yahudawa, je ka ɗebo abubuwa kai ta karantawa. A ina aka yi wannan abubuwa? In an yi kai a ganin kama gaske ne? Ya ma wannan zai zama how this could be? Ya wannan zai zama gaske? An zo ka karanta abin da ka ga, Allah ya auna ma arziki. Na rantsi da Allah ya auna ma arziki. In an zo kalmomin fa da kake ji fa, maganar kwartanci kake da maganar zina da kwanciya da mace da waye me ya kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu? Na rantse da sarkin da ya halicce ni, tun da aka haifa na shekara ta fi 30 ban taba jin wani abu da ya gigita ni wajen aka yi annabi batanci kamar wannan ba. Nan Rahama Sadau ce ta yi abu a ƙasan rubutu wani ya je ya yi, to wannan ɓatancin da ya yi wancan billahi lazina ka ya ninka shi. An yi abin nan a Faransa
ni ban ma tsaya na ji me aka ce ba, amma na ga yadda mutane suke. Kuma ka gode wa Allah da mutanen duniya ba sa jin Hausa duka. Amma wallahi da duk inda ka shiga wallahi sai sun ma sai ka gane baka da wayo. Wa'annan maganganun gaira ba dalili, to in ka koya wa mutane me ka koya musu wannan? Mutane ba su iya sallah ba, ka koya musu sallah man. Mutane suna fama da yadda ake cin amana, da yadda ake zina da waye, duk kai kokarin koyon yadda za a hana wannan mana. Me ya kai ka can ka tsagaya karatun banza, karatun da ba ruwan karshe, karatun da kai ka san ƙarya ne. Ni in dai na zauna ana karatu, in na ɗau littafi ina karatu, da na karanta ɗaya ko akan wani waliyi ake magana kowa, da na karanta na ji wannan abu ne ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai ajiye shi nake. To me ne kai kama ɓata lokacin kawai ka haddace wannan abin? Anya ku kana sallah? In kana sallah anya wace irin sallah kake wannan? Mun san abin da Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kai in kana ma sallah wannan ya kamata, nan maganganun da kai ai ba kai mun sallah kama ba ta da amfani. Mun san gwamnati ba ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba. Ba ma tunanin ta yi, ko da za ta yi wani abun ba mu sa a ranmu za ta yi ba. Amma ba komai, lokaci ne. Abu ya kai kowanne ƙazami ya ɗauko abinsa kan annabi, kuma kai da background ɗinka yake mai kyau, da ake gani tun da muka taso mun tafi akan koyowar mahaifinka har zuwa lokaci mai tsayi. Amma baki ɗaya ka zo ka karkace, ka haɗa abubuwanka ka watsa su saboda san rai san mutane su bi ka. To ba kai ka ce ba, amma kai maganganun sun yi ma laushi da ka gaya wa annabi su. Shi yasa Imam al-Bukhari ne yake cewa al-ilmu qabla al-qawl wal amr. haka ne, al-ilmu qabla al-qawl wal amal, wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbi. Ya kamata mutane su dinka farawa da ilimi kafin kome zaka yi. Wannan ya nuna duk karatun da kai ma baki ɗaya na banza da wofi kaje kai na iska, kuma ba shi yasa ba wanda